Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a barkanmu da warhaka. A cikin karkashin shirinmu na kundin tarihi, yau za mu yi tsokaci akan wani babban birni wanda ya taɓa wanzuwa a da, mai ɗimbin tarihi, wanda Allah ya ambace sa Alƙur'ani da sauran littattafai wanda suka gabace sa, kamar littafin Yahudu da Nasara. A Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, har zuwa ƙarshen aya. A wannan ayar Allah yana mai da raddi ne ga wasu waɗanda suke raɗe-raɗin cewa annabi Sulaimanu ya mulki duniya ne da tsafi. Shine Allah ke mai masa da raddi, yake cewa a'a, annabi Sulaimanu bai kafirta ba, sai dai su ne suka kafirta, suke koyar da wancan mutane da sihiri. Hasake raɗe-raɗin cewa Allah ya saukar da wasu mala'iku biyu, wato Haruta da Maruta, a wannan gari na Babila. A takaice da abin da muke so mu yi la'akari shine Allah ya ambaci wannan gari da ake kira Babila, bi Babila Haruta wa Maruta, wanda a turance ake kira Babylon. Yau za mu duba daga shi ina wannan gari yake, mai tarihinsa. Bismillah. Babila, wanda a turance ake kira Babylon, birni ne da ke kudu maso gabashin Mesopotamia, a kusa da kogin Euphrates, a cikin ƙasar Iraki ta yanzu. An kafa shi a kusan ƙarni na 18 kafin haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato shekara 1800 kafin haihuwan Annabi Isa, wanda yanzu zai zamanto kenan shekara 3800 da ɗoriya lokacin da wannan gari ya wanzu. A ganiyar, sai mataki na gaba, zamanin ganiyar wannan gari. Garin ya kai ƙololuwar ci gaba a lokacin mulkin sarki Nebuchadnezzar na biyu, wanda ya mulki ƙasar a 605 zuwa 562 kafin haihuwar Annabi Isa, wanda ya gina gidan mulki na Babila da kuma hasumiyar Babel da lambunan Hanging Gardens, ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabi na duniya a wancan lokaci.